ina so ku tabbatar da cewa a wannan gari kun zama gagararru. Kun zama cikakkun yan iska. Ko ba haka bane? Insha Allah. Kun zama marasa jin magana. An gama. A bangaren wannan aiki naku. Yau za a yi bura uba a kambu, babu wanda na san zai kwasa wannan tukwanin daga yin bala'i sai zubi barazana sai yan nepa. Yaran na yan nepa mai anguwa ya ce bai san su ba, bai san daga inda suke ba, sannan bai san me ya kawo su garin nan ba, bai san waye su ba. Na shiga uku ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku da kibili, yau an kuci gulta ni, an kasara ni, an yi galgala, an fice tsakanin, an mun kallon yashi addini. Wayyo Allah. Me ya faru ga yamun me ya faru? Yanzu ya akuya da uwata ta mutu, ubana ya mutu na tattara nake jira wai idan kan wata ta tashi aure in mata hidima. Yau zalki bil an shiga an kwantale ni, yau an kankare ni, an yi galgala ni, an kwakule ni, an kwashe wannan akuya an sai. Ai tunda na ga haka nace akuyar kice. Yau Allah ya kawo ku gidan zubi bala'i kenan. Allah ya kawo ku. 8,500 ake binki, naira 5 in babu wallahi ba zan hasa ba. Na fi ki rashin kunya, na fi ki rashin mutunci. Na rantse da Allah in babu naira 5 a kuɗin nan ba zan hasa ba. 8,000 ake binki, kuma ko gwamna ya zo nan wajen ya sa muke kin biya kuɗin wutar nan. Kuɗi kawai muka sani, a bamu kuɗi ko mu yanke wutar ba ruwan mu. Kullum duk sanda kuka fita, idan aka kawo karan ku so daya, za ku rika bani 1,000 in kuka dawo. Je ji tsoron Allah, a rinka sallah, ana karanta hadisai, ana karanta Qur'ani, a rinka tunawa da lahira. Dan wallahi idan baka ba ko kana goji ba shege je maka kaman bunsu. Kunyanka kaman fanke. Wa tunda nau'in can ya gudu dama kuma ina neman ku. Waye a cikin ku ya saman gida na ya cire mu wuta? Wallahi ba ni bane. Wallahi abba ne. Lafiya mai faru? Wato ni kuma Allah ya kubutar da ni da kyar na gudu. Wallahi to shine ya mai haka. To na dauka a falo ya fado. Ina gajiya. Ya hakuri da mu yan sanna. To waye bai san halin ko ba, barayi bane ku? Mu ne barayi? Yanzu waye? Yan nepa ne. Ba ku tun gwi da ha'ana gudun ku sai da ku tuma kan babban ku. Wai ce mun suke wai me mashin suka gani ko dan acaba suka gani, wai wutan nepa ne, kuma na ga ba wutan nepa bane da ni a jikina. Ku tuma kan babban ku ran wanda kai ya barayi ku. Masu shaguna ina mai caji na